yana daga cikin kurakurai da muke yi. Kurakurai, mutum da aka samu yana da 'ya'ya guda 10, ba laifi bane su yi ta karatunsu, amma kuskure ne a wannan local environment da muke rayuwa a ce 'ya'yanka su shekara 20-25 ba wadda ka nuna wa sana'ar da ko ka mutu zai iya ɗinka wa kansa riga. Kuskure ne, kuskure ne. Baka nuna mishi yadda ya kamata ya rayu ba, baka nuna mishi hanyar rayuwa daidai ba. Yau za ka ga yaro shekaransa 30 ba zai iya sayan takalmi wa kansa. Za ka ga yaro shekaransa 25-30 hand out sai an ba shi kudi a gida ya je saya. Kuskure ne. Kuma waɗannan gayyen 'ya'yanka da suke ta karatu zalla ba sana'an, waye zai ɗauka maka su aiki? A ina kai yanzu a lissafin ka kana da 'ya'ya 10 duk sun yi karatu, duk 10 waye zai ɗauka maka su aiki? A ina ne za a ɗauka maka su? Haka ne, wannan ai a fili abun yake. Wayannan yaran da kake kai su makaranta kake ta dawa da su din, dukan sunan waye zai dauka maka su aikin? Bangaren aiki su gwada sa'arsu, su yi karatunsu, amma suna da sana'arsu. Ka yi kokari kafin yaronka ya gama sakandare ya je makarantar gaba da sakandare, ko aikin ɗinkin riga ya kware ya iya, zai iya rike iyalansa da shi ko ba zai rike ba? Sai rike. In aiki ya zo shi kenan, in bai zo ba yana da sana'arsa. Ya iya ɗinki ko ta iya saƙa, ya iya wani aiki da shi ma zai iya sa hannunsa domin ya inganta rayuwarsa. Amma kuskure ne yadda za ka tara yara su kai waɗannan shekaru a gabanka dukkansu ba wadda yau in ka mutu zai iya saya wa mahaifiyarsa abinci. Kuskure ne. To doktor, yanzu maganan da muka yi, ka san fa a yaren shari'a idan yaro ya balaga ana cire shi a marayu. Idan ya balaga ana cire shi a marayu. Ka san dalili? Wai yanzu ai ya kai shi ya taimaki wani ma. Yanzu daga inda yaro ya kai 17-18 ya shiga cikin balaga sosai, to a shari'a in an zo kirga marayu shi wannan baya cikin marayu. Me yasa? Wai saboda a musulunci dama tun da ya kai 17-18-20 yanzu ya kamata a ce yana da abun yi da zai taimaki wani ma ya taimaki kansa. To wannan abin mu gyara shi. Yau an wayi gari in ka ga yaro an kai shi gun koyon sana'a, to bai da galifu ne. Amma ba wani wanda yake da hali da zai kai ɗansa ya je koyi gyaran mota, ko ya kai ɗansa ya je koyi kafinta, ko ya kai ɗansa ya je koyi walda. In ga an kai yaro, to wadda shi ma ya rasa yayi zai ne, shi ma yana samun yadda zai cire shi kai shi makaranta ne. Ya yi karatu alkhairi ne ma rayuwarsa da al'umma, amma ya zauna bayi da sana'a kuma sai karatu, kuskure ne. A wannan rayuwa da muke ciki a yau kuskure ne. Saboda ka nuna ma ɗanka hanyar da zai bi ya inganta rayuwarsa, ko ka mutu ba zai je yana bin kan mutane yana roƙonsu. Ko ka mutu bayi da bukatan sai an yi asusu kafin a taimake shi. Zai iya fita ya yi kazar-kazar shi ma ya nemi kansa da abin da zai nema na kansa. Zai iya karatu har ya kai matsayin da kai baka tsammani, wadda watakila kai in kai nema baka da karfin da zaka biya mishi wannan din, zai iya biya da kansa. Saboda ka ba ƙauyanci bane, ba ci baya bane, ba kuma wai kai ya nuna baka da shi bane. A'a, ka yi kokari kana da yaro ka samu lokaci da zaka kai shi gun wani wanda yake da aminci ya dinga koya mishi gyaran waya ko gyaran kwamfuta, ya koya. Akwai rananta. Wannan gyaran wayan sai ya rike mata 2 da 'ya'yansa da shi. Wannan gyaran kwamfuta da zai koya sai ya rike iyalansa da komai da shi. Kuma duk yaron da aka kai shi wajen koyon sana'a, kafinta ne, welda ne, inda ya shekara 3 shikenan ya iya sana'a.
to don me za mu zauna? Don me za mu zauna? Don me za mu zauna? Yaranmu babu sana'a, babu abin da za su yi. Kuma kai da yanzu saura ma shekara 10 ko 7 ka yi ritaya, ba kasada ba ne ka ce duka 'ya'yanka kowa karatu zai. Saura ma shekara nawa ka yi ritaya, waye zai ci gaba da biya musu kudin makarantar? Haka ne, ya kamata ya zama kana da plan. In yau kana da karfin ka biya yaro ya je private school ya yi karatu ya yi kaza, to shekara nawa za ka ɗauka kana biya? Idan kuma ka biya ɗin, wa zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyansu lokacin da damar ta subce? To idan na gaban su ma sukan iya tallafa ma kansu, da su iya tallafa wa na bayansu.